Barka da zuwa tashar Ɗorayin Movies. Kada ku manta da subscribe tare da danna ƙararrawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya yi wa Ummi zeezee rasuwa da misalin karfe 2 na rana. Idan ba ku manta ba, yau mako guda kenan da ikirarin Ummi zeezee za ta kashe kanta da kanta, saboda wani inyamuri ya damfare ta naira miliyan 450 a cewarta. Ummi zeezee ta ce inyamurin ya damfare ta ne da niyyar zai saka ta a dillancin ɗanyen man fetur, wato wanda ake kira crude oil. Ta ce ta ba shi kuɗin ya yi sama da faɗi domin ta neme shi ta rasa shi sama ko ƙasa ba da san inda ya dosa ba. Idan ba ku manta ba, Ummi zeezee ba wannan bane faro a kanta. A shekarun baya lokacin zaben din kamfen din Alhaji Atiku Abubakar ya ba su kuɗi domin su raba a junansu. Take cewa da Sani Danja da Zaharaddini Sani sun rabe kuɗin a tsakaninsu, sun jefe ta da wata mutsiyaciyar naira 25,000. Kama daga 'yan uwanta producers, directors da actress, su kansu kira suke yi wannan zancen ba zai yi ba don ba ta da wannan ajiyayyun kuɗin.